jam'iyyar Aminu Waziri Tambuwal bujimin giwa. PDP jam'iyya ta iyayenmu mazan fama. Jam'iyyar Alhaji Sa'idu Umar a PDP. Sakon wani Rabul Umar Nauyabsan gashi na kawo. Dan takarar shagari da yabo tunumin saido shi ne ya ce cikin tafiya ta Obando mai yau sabko mu daure mu dage jama'ar Sokoto mu turza bayan nema. Sokoto Sa'idu Umar a gidan kowa a PDP ya zama gwamna ba ma da fushin kowa. Mun gamsu talakawa mama wata gaugawa. Ubando man Sokoto Sa'idu Umar a gidan kowa a PDP ya zama gwamna mama da fushin kowa. To tilas ne godiya ga Allah da ya mun baiwa. Shine ke zuwa da iska shine kuma yakewa. Shine ke biyan bukata koda a gidan turwa. Ka yarje mana PDP muke har gobe gidan girma. Mun gamsu talakawa mama wata gaugawa. Ubando man Sokoto Sa'idu Umar a gidan kowa a PDP ya zama gwamna mama da fushin kowa. Salati gun dan Amina Jigo kuma gatana kaninka mazaman zo Rasulu shine yafi komai na. Majegun Khadija rainan Halima tushen nazarori na. Ka yarje mana Ubando ma magaya gare nema. Mun gamsu talakawa mama wata gaugawa. Ubando man Sokoto Sa'idu Umar a gidan kowa a PDP ya zama gwamna mama da fushin kowa. Sokotawa a yau ne mana burin kai gaugawa. Mu ne da mutane ku ƙara dube ku tuno turwa. Kun san a duka a kaɗa ke sawa a tuno kalwa. Ubando ma Sa'idu Umar haɗin kan ku yake nema. Mun gamsu talakawa mama wata gaugawa. Ubando man Sokoto Sa'idu Umar a gidan kowa a PDP ya zama gwamna mama da fushin kowa. Ga jam'iyyar Aminu Waziri Tambuwal bujimin giwa. PDP jam'iyya ta iyayenmu mazan fama. Jam'iyyar Alhaji Sa'idu Umar tuni ta girma. Mun tabbata ya zamto gwamna ba zai kyamaci kowa ba. Mun gamsu talakawa mama wata gaugawa. Ubando man Sokoto Sa'idu Umar a gidan kowa a PDP ya zama gwamna mama da fushin kowa. Ubando man Sokoto yana da kima da farin hali. Dukkan